abba kabir gida gida Allah yayi. Matasa wankan fari da jama'ata ma da tasu za a yi shagalin farin ciki abban ya zo. Shigar ranar rantsuwa ta murnar gwamnan Kano a yau abba kabir gida gida Allah yayi. Matasa wankan fari da jama'ata ma da tasu za a yi shagalin farin ciki abban ya zo. Ai shigar ranar rantsuwa mun ba wa magauta ruwa. Tunda tashi sai tsuntsuwa ga dogo ga doguwa. Rabi'in alhaji ya biya kunje ya ba da gudunmawa. Rabi'in alhaji garkuwa gaba dai dan uwa. Shigar ranar rantsuwa ta murnar gwamnan Kano a yau abba kabir gida gida Allah yayi. Matasa wanka